Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 7. Yana fito ya samu su mummi da dadi tsaye a bakin motar tashi. Ƙarasa yana mai faɗin, ai haƙuri momi, na bar ku kuna jira na ko? Murmushi momi tai tana mai faɗin, ba komai. Dama Zaitun ce tun ɗazu ke ta faman ƙorafi. Yar dariya yana mai faɗin, ai dama na san sai ita uwar surutu. Mutum har yanzu bai kai ga iya magana ba amma sai faman gwarancin tsiya. Yana magana mai ɗan jan kuma tun ta cika alamar wasa. Jiya tana mai faɗin, yaya mutuwa a cikin idanunka. Dariya su momi suka yi domin sun ɗauka gwarancinta ne irin na yara. Shi ko Arab sai da gabansa ya faɗi da jin wannan furici daga wajen Zaitun. Amma sai ya ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali yana mai faɗin, Zaitun mutuwa kuma? Yanzu ita mutuwar ta rasa a inda za ta zo kuma sai cikin idona? To ke ma mutuwa a cikin idanunki. Gaba ɗaya sai kwashe da dariya. Arab dai jikin shi ya yi matuƙar sanyi. Ƙoƙarin buɗe motar ya yi. Babban abin da ya bashi mamaki shine ganin gilashin motar a zuge. Jiya yana mai kallon su momi ya ce, Momi, waye saukar gilashin motar nan ƙasa? Ah, wai dama ba kai ba ne? Ai mun yi tunanin tun ɗazu ka fito. Kai ne ka buɗe shi ganin ban fito bai sa ka koma ciki. Momi ta faɗa, fuskar ta ɗauki da maɗaukakin mamaki ita ma. Da kamar ba zai shiga cikin motar ba, sai kuma ya shiru yana tunani. Anya su tafi kuwa? Kai, ba komai. Gaskiya zai bi shawarar Afnan. Zai zauna asibitin nan ba zai ci ko ina ba. To ko dai da gaske ne mutuwar zai yi. Shahada kawai yayi. Bayan ya gama tunanin ya buɗe motar yana faɗin, Momi ku shigo. Shiga gidan baya suka yi, yayin da Sadiq da Umar kuma suka shiga gidan gaba, sannan suka rufe kofar. A hankali ya taka motar bayan ya mata ki. Mai gadi ya buɗe mishi kofar asibitin, sannan a hankali ya fice daga cikin asibitin. Yana kallon asibitin ta madubin da ke hannun daman shi. Tunda Arab ya fice daga cikin asibitin, Afnan ke ta faman kuka, sai da ta yi kuka har sai da ta gaji. Jita kanta ya fara sara mata, da aka ta daina kukan, tana mai kallon sama, cike da tunanin, shin Arab zai dawo koko ba zai dawo ba. Kamal da ke can gefe, yana kallon dukan abin da ya faru a bayan wata mota, shi da abokanansa. Dogon tsaki ya ja yana mai faɗin, kai, oh my god, ban so ba. Ɗaya daga cikin abokanan nasa ne kalle shi na faɗin, Oga, ban gane baka so ba. Ba za ku gane ba ne. Iya Arab kawai na so a ce ya mutu a cikin motar banda iyayenta. Na so a ce sai da ta fara jin raɗaɗi da kuma zafin mutuwar Arab ɗin kafin da bisanta na iyayenta. Saboda a halin yanzu abubuwa za su yi mata yawa, kuma ƙaramar yarinya ce ba lallai bane ta iya jure wannan tashin hankalin. Kash. Wai uga dama wannan abin ne yasa kake wannan damuwar kuma da wannan takaicin da waɗannan irin maganganun haka? Ai kwarar da su mutu. Dan wallahi ni nan da ka ganni ma har na fara lissafin abin da zan siya wanda ba ni da shi kuma nake furi. Mahaukaci kawai. Ba za ka gane abin da nake lissafi ba ne. Kaga su da suka shiga cikin motar. To idan na je auren Afnan ɗin waye zai bani? Amma kaga inda iyayenta suna raye. Dole ko ta so ko ta ki dole ta aure ni, ba yadda za ta yi. Domin ai sun san yadda nake da Arab ɗin. Na san idan suna raye, su za su bani aurenta, ko tana so ko ba na so, ko ba ta so. Saboda a tunaninsu, yadda Arab yake da mutunci ni ma haka nake da mutunci. Da haka za su ɗauka cewa zan mai musu gurbin Arab ɗin, tunda ni ɗin abokinsa ne na kud da kud. Dan Allah oga, ka bar shi kawai. In dai dan wannan abin ne, to na san ko makwata za su iya ɗaura muku aure. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka, tunda aikin gama ma ya riga ya gama. Wallahi da na sani nake. Na fi son zuciya na kashe babban abokina, wanda nuna min ƙauna, wanda babu wannan adam da ya taɓa nuna min irin ta a cikin wannan duniya. Wai me kake nufi ne? Mu da muke tare da kai ba san ka muke ba kenan? Arab na daban ne. Idan da za a tara mutane masu yawan gaske a wannan duniya,
to ba lallai ba ne a samu ƙwarara mutum biyu masu kyawawan halaye kamar na Arif. To shi kenan, ka zauna jimami har a zo a kama mu a nan, don wallahi mu tafiyar mu zamu yi. Suka fara magana suna kunkuni ƙasa-ƙasa. A'a, kada ku tafi don Allah, ku bari har sakon mutuwar tashi ya zo ya riske mu a nan, oke? Wasu daga ciki suka faɗa, suka zauna a wurin zaman jiran tsammani. London. A yayin da ke kwance a cikin bargonsa, wanda ya kasance lallausa kuma tsadace, sai faman tattadan kamshi yake fita a cikin ɗakin nashi. Iyali mai can, kasancewar katifar akwai laushi, ba za ka taɓa cewa akwai mutum a ciki ba, saboda yadda katifar tashi ta lotsa sosai, ga kuma gaba ɗaya ya biya lullube jikin shi da bargon, har ta fuskar shi ba ka iya gani, haka zalika hannayen shi ba abin da kake gani. Daga can bargon yake farta, ya salam. Ya kare shi magana mai rintsa idanun shi tare da cewa, so beautiful girl. Murmushin gefen fuska kawai yayi, sannan ya fita daga cikin WhatsApp, ya shiga dialer ya dialing number Arif. Arif da yake cikin mota yana tukawa cike da tarin fargaba ta cewa yau zai mutu. Tuki yake amma gaba ɗaya jikin shi yayi sanyi. Daga can gefe ya juya shi na ringin wadda take cikin aljihun shi. Ƙoƙarin tsayawa yayi domin ya ɗaga wayar, amma sai taka burki ya ji burki ya ƙi ya tsaya. Saboda tsabar tsoro har sikiyarin motar sai da ya kusa kubucewa. Da sauri ya ƙara nutsuwa yana mai riƙe sikiyarin gam da hannun shi kamar wani zai kwace. Babu yadda ya iya, haka ya sa hannu ɗaya ya riƙe sikiyarin yana ƙoƙarin ciro wayar tashi daga cikin aljihun shi don ganin wanda ke kira. Kwatsam sai ya ga sunan Dr. Ayyan yana yawo a cikin sikirim ɗin wayar. Murmushin ƙarfin hali yayi tare da miƙa wa Sadiq wayar. Sadiku, maza ka ɗaga wayan nan sai ka kara mai ita a kunne na. Karɓar yaron yayi. Bayan ya amsa wayar ya kara mishi a kunne. Salama Arabi yana mafaɗin, Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci likita. Ina fatan dai kaga sakona ko? Ina gani insha Allah kuma jibin nan zan sauka a Najeriya. Kuma kai tsaye a Lokoja ma kawai zan dira. Domin mu taho sai ayi aikin. Oke? To amma likita nawa ne kuɗin aikin? Arif ya tambaya. Karka damu abokina. Duk wanda ya kasance yana da irin wannan halittar, to kyauta muke mishi aiki. Saboda abin akwai tausayi. Kuma ita gaskiya na tausaya mata ba. Domin a fahimtar yadda na fahimce ta, sha'awa biyu ce take damunta. Wato ga ta fusi ga kuma ta dai. Ita ta haka ai bai kai ƙarshe fadar abin da ke cikin bakinsa ba. Suka ji wata mota ta da ke su. Cikin hanzari ya saki wayar yana mai faɗin Sadiq. Sadiq ne ya kalle shi yana faɗin yaya ka kula. Wata babban mota ce naga tana tunkaro mu. Ya dan Allah ka taka burki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Burkin fa ya shanye. Da alama an cire burkin nan. Momi da take baya ita ma rabka salati ta tana mai faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya abu nan zata idan muka mutu. Gashi mu kare take da shi. Ba ta da kowa a wannan duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kokarin yadda zai yi ya kauce wa motar yake yi, amma ina gaba ɗaya ya ruɗe kuma hannun shi ya kasa kaucewa. Gashi kuma ya rasa yadda zai yi. Haka zalika babbar motar sai ƙara tunkarar su take yi. Salati suke suna sallallami. Gaba ɗaya sun rasa me yake musu daɗi. Kafin wani daga cikin sai ƙara cewa wani abu, sai kawai suka ci sanya aron gama da wannan babban mota. Take motar da suke ciki ta yi sama ta dinga wantsala a sararin samaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Arab ya faɗa kenan, sannan ya ƙara da la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Daga nan bai sake cewa komai ba, ko shura bai sake yi ba a cikin motar. Abba da momi ma ko motsi ba su ba. Tunda aka yi juyi na biyu, gaba ɗaya numfashin sai dai na yawo, sakamakon wani karfe da ya da tsakiyar kawunansu. Zaituna ko gilasin ya shakar mata a makoshi, wanda bulbular jini babu abin da wajen yake yi. Sadar da Umar kuwa tunda aka yi juyi na farko
suka ce gagarin kunan. Wai da take hannun shi ce ta yi tsalle ta faɗa gefen titi. Har wannan lokacin kiran Aryan bai yanke ba, domin duk abin da yake faruwa yana ji a cikin kunnen shi, tun daga kan cewa birki ya tsinke ko an cire shi, har izuwa salati da sallalamin da suke yi suna neman agaji da kuma takaza a wajen mutane. Zimbire ya tare da miƙewa daga saman gadon nashi game da sakkowa ƙasa cikin tsananin tashin hankali da firgici. Wara bulu a nasa idanu yayi, waɗanda suka kasance farare masu fari masu kama da na mai jin fici, sai gashi a yau sun kada sun yi jajir. Ƙananan labansa da suke kamar an shafa mishi can baki su ne yake taunewa yana mafaɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayan da sauri ya sako daga saman gadon nashi, wanda kakkarwa da kuma tsima babu abin da jikin shi ke yi. Sanye ke da wani gajeren wando wanda ya bayyana surar jikin shi a marɗe take. Kai tsaye kwaba ɗin shi ya nufa, ya je ɗauko jallabiya ya saka, sannan ya fito falo a guje yana mai faɗin Ayan, Ayan, Ayan. Da sauri Ayan da ke kwance a saman kushin ya tashi yana faɗin yaya lafiya kuwa? Ina fa lafiya Ayan? Yanzu maza a shirya min jirgi zan tafi. Sare ido Ayan ya cike da madaukakin mamaki yana faɗin jirgi kuma yaya? Lafiya ina sa kai yanzu haka da yammacin nan? Akwai matsala Ayan. Ba na son dogon bayani ko kuma yin ina. Maza ka je ka kira min Sajan Amir. Ba na son ka ƙara cewa komai akai. Kawai ka yi abin da na ce. To amma yaya jin lafiya ce fa a cikinka. Ya kamata ka fara samun natsuwa. Shoto! Ya daka mishi tsawa yana mai zazzare mishi idanu. Wani wawan kallo ya tsa mishi, wanda har sai da hantar cikin Ayan ɗin ta kaɗa. Sumsum Ayan ɗin yayi ya fice daga cikin falon. Kai tsaye Nofat ya nufa, yana zuwa ya sallama. Sai da aka bashi umarni sannan ya shiga yana faɗin assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Daga can ciki wanda yake zaune ya amsa mishi. Shiga cike tare da kallon mutumin da ke zaune yana ta faman rubutu a saman wata takarda. Karasa ba tare da ya zauna ba ya ce, barka da yamma Amir. Barka da Ayan. Lafiya ko na ganka da yammacin nan? Lafiya amma ba lau ba. Yau na ga abin da ya tsorata ni. Me ya faru kuma? Mutumin da yake zaune yana rubutu ya dakata da rubutun nashi, ya kuma maido da hankalin shi kashokan kan Ayan yana mai faɗin haka. Yaya ne? Ya ce a shirya masa jirgi yanzu nan. Jirgi kuma? Ina yake shirin zuwa? Ai ni abin ya fi ƙarfi na. An ce ya faɗin da ya fi ƙarfinka to kamar da shi wasa. Dan ni ban taɓa ganin yaya a cikin tashin hankali irin na yau ba. To shi ke na Ayan. Je ka ga nan zuwa. Ya ƙara ce magana mai mayar da hankali aka rubutun da yake. Yayin da shi kuma Ayan din ya fice daga cikin ɗakin ba tare da ya ce komai ba. Oga, wai kai da ya kamata a ce kana murna kuma sai na kana kuka? Lafiya kuwa? Ba za ka gane ba ne. Aya na taɓa babban kuskuren da har na mutu ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kuskuren kashe abokina Arif da nai. Kuma kuna ji fa Afnan tana faɗar shine farin cikin rayuwarta. Arif bawan Allah ne, sannan mai tsoron Allah ne da kuma tausayi haɗi da imani. To yau yanzu me kake nufi? So kake mu je mu fallasa kanmu? Mu ce mu ne silar mutuwar shi? Tsaro da Kamale yana mai faɗin. Kada ka soma, ba ka da hankali. Yanzu ina kake so mu saka mu idan har wannan abin ya bayyana? Ka san waye Ar kuwa? Lalle baka san dalilin kyawun halayen shi mutanen da ya tara ba. Yin dai ina wai da kace ka ɗauko. Ga ta nan a cikin aljihuna. Oke, ina fatan dai ka kashe ta ko? Ina kashe ta yanzu? Yawa. To ban da ce gida. Da ni za a zana idar shi. Saboda idan har aka ga ban zo ba, tabbas za a iya zirga wani abu. Babu damuwa uka. Suka faɗa tare da miƙewa suka bar wajen. Shi ma jikin shi yayi sanyi. A haka ya fara tafiya har ya bar wajen. London. Ya an gama shirya komai. Ya faɗa tare da kallon Aryan da yake zaune yana mai kallon sama ya zabga uban takumi. Ya lafiyar ka kuwa?
Na ka shiru ka shiga tagumi, ka shiga tunani irin wanda ban saba ganin kana yi ba. Ka san me yake so da kai Ayyan? Ina son ka kira min wannan yarinyar. Ka faɗa mata cewa ta fita daga cikin rayuwata. Ba na son auren haɗin. Yaya wa kenan? Wai Zakiya kake nufi? Ko so kake sai na sake maimaita maka sunanta? A'a, ni fa yaya ban ce ba. Amma dan Allah ina neman alfarma guda ɗaya a wajenka. Ina jin ka Ayyan. Ya faɗa a takaice. Yaya, me yasa ba za ka haƙura ka bi umarninsu Abi ba? Ya kamata ka fahimci gata fa suke neman yi maka. Allah a rayuwar nan ba kowace mace bace za ta iya son ka tsakani da Allah ba tare da waɗannan abubuwan da ka tanada ba. Kyawu, murya da kuma kuɗinka. Yaya, ba don kar a ce na yi ƙarya ba, da na ce kai ɗin 100 kake ma ba 10 ba. Duk da wai an ce wai ɗan adam ba da za a ɗan adam ya cika 10, to kai ka cika ka kai 100. Ya ishe na haka Ayyan. Ka bar na jira abin da ke damuna. Na kamar kai baka da hankali sosai ko? Wai ka manta abin da ke gabana? Waɗannan mutanen da ban san halin da suke ciki ba. Gashi abin takeici. Yanzu ko na kira wayar a kashe take. Abin ya bani tsoro. Ga Mumi ta ce din na dawo, wai tana son gani na can Saudiya. Na san dai ba zai wuce wannan maganar yarinyar za ta yi min ba Zakiya. Ni kuma wallahi ba zan iya aurenta ba. Na fa san in samu mace wacce ni zan ci ina santa, sannan na sha wahala a kanta. Wannan ita ce wadda na tabbatar da cewa ba za ta so ni dan kuɗi na ba, mulki na ko nasabata ko kuma kyawuna ba. Yaya, ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Babban tashin hankalin shine a ce ka ɗauko wa masarauta wacce ba jinin sarauta ba, kuma gashi sarai an san cewa sarauniya Zakiya tana son ka. Shut up! Ka bar ni na yanke abin da nake ganin ya fi daidai da ni. Get out! Ya faɗa yana mai nuna masa hanyar fita daga cikin falon. Ni zan wuce Saudiya. Tun da dakta ya tallafo Afnan, kai tsaye asibiti a koma da ita. Bayar Allah sai faman numfashi take fita da ƙyar da ƙyar. Likitocin asibitin ne suka rufa a kanta don a samu a ceto rayuwar yarinyar. Sai da likitoci suke mata taron dangi sannan suka samu numfashin ta ya dawo daidai. Sai dai babban tashin hankalin shine ta daina gane komai, banda surutu babu abin da take. Ga baki ta yi ta firkice musu, babu abin da ke fita daga bakin ta face, ya Afnan, ya Arif, dan Allah kada ka tafi ka bar ni. Wayyo, ga yana nan ya dawo. Bai mutu ba. Ya Arif ina yana raye. Wayyo ya Arif. Hawaye ne suke tafa man shatata saman kuncinta. Likita ne ya shiga tufa mata addu'a ko Allah zai samu ta dan samu nutsuwa. Amma nan ma shiru, sai ma ci gaba ta tana mai cewa, kai ma kana son yayana ko? Baka yarda ya mutu ba ko? Zai zo. Yin sai yanzu nan zai dawo ka ganshi da kwanan abinci. Yin sai kawo min abinci ya sa min in ci, kuma ya canza min kayan jikina. Zafafan hawaye ne suka so masu shatatuwa daga cikin idanun daktan. Samson bai yi niyyar yin mata kuka ba, amma sai da ta sa shi kuka domin irin firgici da kuma tsananin halin da take ciki. Duk wani mai imani idan ya kalli ta sai ya tausaya mata. Gani ya rasa yadda zai da ita ne, ya sa ya ɗauko allurar bacci da niyyar yi mata. Ko da ta gaggalara idan ta taga allurar a hannun shi, sai ta kura da uwan iwi tana mai faɗin, dan Allah kada ka bar ni, dan Allah kada ka yi min wannan allurar. Murmushi mata yana mai faɗin, ki haƙuri kin ci, ki haƙuri. Kallon ita tana mai faɗin, ka gan shi ko? Ka ga yana yana kallo na ko? Murmushi ma yake min, dan Allah kada ka yi min wannan allurar in daina ganin yana. Dan Allah kada ka raba ni da fuskar yana. Tana magana tana tsalle game da ihu. Sai dai ne taimakon ɗan uwan shi likitoci, sai ga danne ta sanne ya samu ya mata allurar. Cikin mintuna kalilan bacci baraya awan gaba da ita. Sai faman jin shekar ajiyar zuciya take yi, irin ta ci kukan nan ta gaji. Ajiyar zuciya likita ya sauke tare da cewa, Allah mai iko, yanzu wannan yarinya za ta kasance ikon Allah kenan.
mayin yadda ya so a lokacin da ya so. Babu wanda ya hana shi ko ya kyale shi. Jiyan nan fa yayan nata ya gama faɗa min cewa ko da zai rasa ransa sai ya samu roƙon shi lafiya wajen nemo wannan likitan, amma sai gashi yau mun waye gari Allah ya karɓi ran shi. Tabbas duniyar nan ba komai bace, duniyar nan ba wurin zama bace. Hakika ya kamata duk wani bawa ya ji tsoron mahaliccinsa ko domin dace a gobe kiyama. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Daga haka likitan ya share kwallon da ke zuba daga cikin hawayen shi daga idanun shi, sannan ya fice daga ɗakin tare da janyo afinan ɗakin ta. A cikin gidan Alhaji Abdulhamid kuwa dukkan mutane an taru don gabatar da jana'izar su Arif. Mutane sai faman zubar da hawaye suke yi, domin hakika ba karamin rashi akai ba. Kowanne ka gani cimamin wannan mutuwa yake yi, domin ba karamar taɓa zuciyarsu ta yi ba. Nan aka samu makota suka zo aka yi musu sutura bayan an yi musu wanka. Lokacin da aka fito da gawawwakin suka kai da tashin hankalin mutane a wajen. Ba Kamal daga ba ɗaya haukace sai faman kuka yake yana kururuwa, tamkar wanda bai san komai akan aika da aka ɗaya ba. Mutane ko an dage sai faman rashin shi ake. A haka dai aka yi mun sallama aka ɗauke su zuwa gidansa na gaskiya, wato makabarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum nafsin za'iqatul maut. Hakika dukkanin mai rai mamaci ne. Mun yi rashin aboki na gari. Na rashin aboki na gari. Haka yake ta faɗa, yana ta faman birgima a ƙasa. Mutane suna tada shi yana tafiya. A haka dai har sai da aka ƙara samu gabatar da shi. Abin da zai baku mamaki shine da lokacin da aka fara haka kabarin Arif, wani irin danshi ne ke tsabo cikin kabarin. Ga wani haske da yake fitowa daga cikin kabarin. Kai kana kallo ka san wani lamarin ya girma mutum. Kuma mutumin da za a sanya a ciki ya yi dace. Ma'ana dai alkhairai da kuma ƙaunar mutane haɗe da kyautata musu da Arif yake ba su tashi a banza ba. Shi yasa malamai suke cewa idan ka tashi rayuwa to ka zaɓi rayuwa daidai da Ubangiji ya koya maka. Kada ka ce dan kana da tarin dukiya ko kuma wata nasaba za ka ɗauki ƙarya ka ɗora wa kanka, ka dinga aikata abin da kai ka san Allah ya hana, kamar irin dan kana da kuɗi ka ƙi kula mutane, ko kuma ka kyautata wa mutanen da suke kusa da kai. To wannan shine yake sa Ubangiji ya azabtar da mutum bisa dukiyar da ya bashi. Domin idan mutum ya mutu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawar shaida da aka yi maka to ita ce za ta cece ka a kabarinka. Allah ya sa mu dace. To jama'a, da wannan dai nasihohin da marubuciyar ta a cikin wannan labari za mu tsahirta, sai kuma a tara a shirin na gaba don ji za ta kai a cikin wannan labari na mata maza. Muna ta'aziyar Arif shi da ƴan uwan Afnan, ko kuma mu ce muna yi wa Afnan ta'aziyya, domin dai ƴan uwa, iyaye da kuma miji ne suka mutu gare ta. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan walidanmu da suka gabata. Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Amin. Ka daidai kuma ta har kullum da na subscribe, sannan ku taɓa na alamun ƙarar suna domin sanin da ku sanar da sabon shiri. Kana ku taɓa na alamun like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na bidiyon ga abokanan ku da kasar Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section game da tafi da muke kawo muku. A huta lafiya.